Mama Abba, kinga abu wanda yaro nke yawa yaro mu ke suka zo gidan mu suna ta jifa da dutse wai wata yaro ne ta turo su wai this boy yayi break heart nata ya suwa suka zo suka fanfasha mishi kai ya suna su ma mujujuwa mai sai eh mujujuwa mai dutse sai ki ka sha magani ka ji sha magani alaji ta ka warki malbaro banga wannan yaro kakkuje komai zan gyara mai zama da me zaki da keshi da wannan muciyan zan dinga rankwala mai okay dan idan ni na da keshi zai mutu o kakkuje mu mutum Allah zaki da kai ya jira jira shi mama boy you are mugu kai ma if you cry I'm not crying mu za mu gudu sai a jima alaka Allah isa kuma uban wa kake madariya